Yau mun zo muku da sako mai muhimmanci daga Kabiru, Kurawa FKD, game da yayi da tarbiyya. Wallahi iyaye sune tushen tarbiyya, ginshikin rayuwa, hasken duniya. Mu girmama su, mu bi umurnin su, domin alheri da nasara a rayuwarmu. Yaro idan ya taso, idanunsa suna kallon ku. Kowace kalma, kowace dabi'a, suna kwaikwayo ku. Ku nuna musu hanya madaidaiciya, kada ku manta ku ne jagororin gaskiya. Iyaye sune tushen tarbiyya, ginshikin rayuwa, hasken duniya. Mu girmama su, mu bi umurnin su, domin alheri da nasara a rayuwarmu. Ilimi yana da muhimmanci, ku tabbatar sun samu. Koya musu addini, koyar da su dabi'u masu kyau. Rungume su da so, ku nuna musu kulawa. Wannan shaina salin gina al'umma mai albarka. Ba wai duka bane kudi, ba wai duka bane dukiya. Soyayya da jagoranci sune asalin nasara. Ku zama abokan hulɗar su, ku saurari matsalolin su.